Binciken da aka gudanar baya-bayan nan, wanda marigayi Dr. Maurice Bucaille ya yi a shekarar 1976, ya nuna cewa gawar da ake nunawa a ƙasar Misra gawa ce ta Fir'auna, wanda alamu sun nuna cewa ta taɓa nutsewa a cikin ruwa. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Fir'auna suna ne da ya shahara a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma Bible. A yau za mu yi dubi zuwa ga Fir'auna a mahangar Alƙur'ani mai girma. Wane ne Fir'auna? Menene alaƙarsa da Annabi Musa alaihi salam? Ku biyo mu don jin taƙaitaccen bayani game da Fir'auna a mahangar Alƙur'ani mai girma. Banu Isra'ila, jikokin Annabi Yaƙub mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, ya mayar da iyayensa da ‘yan uwansa birnin Misra daga Sham don su kasance tare da shi. Sun zauna a Misra tsawon lokaci, kwanci tashi, lokaci na ƙara gusawa, zamani na sassauyawa, adadin Bani Isra'ila ya ruɓanya, tsatsansu ya faɗaɗa. Fir'auna ya ji tsoron baƙi za su ƙwace gari, kuma su zama mataimakan abokan gaban Misra, sai ya bautar da su da mafi tsananin ayyuka don raunana ƙarfinsu, kuma ya rarraba su kashi-kashi. A wani ƙaulin an ce, bokayen Fir'auna sun ba shi labarin lallai gushewar mulkinsa zai kasance a hannun ɗan Bani Isra'ila, sai ya ba da umarnin kashe ‘ya'yansu maza. Shugabanni daga mutanen Fir'auna suka ce masa, kana kashe ‘ya'yansu? Tsoffinsu na mutuwa? Tabbas za a wayi gari ka rasa wanda zai maka hidima a cikinsu. Sai ya ba da umarnin a yi kisa a wata shekarar, a huta a wata shekarar. A shekarar da ba ya kisa ba, aka haifi Annabi Harun ɗan Annabi Musa alaihi salam. Fir'auna ya ci gaba da bautar da Banu Isra'ila da ayyuka masu tsanani da kuma hallaka ‘ya'yansu maza tsawon lokaci. Sai dai Fir'auna da wazirinsa Hamana da magoya bayansu sun tafka babban kuskure. Abin da ya gudana gujewar mulkinsa, sai gashi ya biyo shi har fadarsa. Annabi Musa ne Fir'auna yake tsoro, amma bisa rashin sanin Fir'auna, Allah ya damƙa renon Annabi Musa a hannunsa, kuma ya rene shi har ya girma. Wannan aya ce ga Fir'auna, renon abokin gabansa da hannunsa. Fir'auna ya shimfiɗa mulkin zalunci da danniya har lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa da annabta, kuma ya umurce shi da ya kira Fir'auna zuwa ga shari'a. Ya jema Fir'auna da manyan ayoyi guda biyu. Na farko, jefar da sandansa ta zama macijiya. Na biyu, sanya hannunsa aljihu ya fito da shi sai hannun ya haske wurin gaba ɗaya. Ya kira Fir'auna zuwa ga imani, amma bai karɓa masa ba. Ya gabatar masa da waɗannan ayoyi guda biyu, maimakon ya miƙa wuya sai ya yi izgili ga Annabi Musa. Ya yi masa gori, ya kira shi masihirci mahaukaci, kuma ya nemi a tara masa manyan bokayen garin domin ƙalubalantar Annabi Musa alaihi salam. An yi gangami, jama'a ta taru. Bokayen Fir'auna sun fuskanci Annabi Musa alaihi salam, amma Allah ya ba shi nasara a kansu har suka miƙa wuya. Wannan ma aya ce ga Fir'auna, amma bai miƙa wuya ba. Miƙa wuyan bokayen Fir'auna ya ɓata ran Fir'auna, har ya ma bokayen alƙawarin azaba mai tsanani. Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa, ya tara jama'arsa ya ce musu shi ne Ubangijinsu mafi girma, kuma ya ce shi bai san wani abin bauta koma bayansa ba. Kuma ya ce, shin ba ni yake da mulkin Misra ba, kuma da ƙoramu suna gudana ƙarƙashina? Sannan ya ce ma wazirinsa Hamana ya gina masa gini mai tsawo don ya je ya gano Ubangijin Annabi Musa, amma sai ya fasa saboda tsoron abin da zai iya faruwa. Ya yi girman kai shi da mutanensa, a tunaninsa Allah ba zai kama shi ba,
ya yi barazanar kashe annabi Musa alaihi salam, kuma ya ce in annabi Musa ya isa ya kira Ubangijinsa. Daga cikin zaluncin da aka rawaito Fir'auna ya yi, shi ne hadisin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu an, wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma Ibn Kathir ya ce isnadinsa babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da aka yi tafiya da ni sama, na wuce wani wuri, sai na ji wani ƙamshi, sai na ce wa mala'ika Jibrilu, ƙamshin menene wannan? Sai ya ce, mai taja kan iyalan Fir'auna ce da ‘ya'yanta. Wata rana tana tsaka da taja kan diyar Fir'auna, sai matajin kan ya fadi ƙasa, sai ta ce bismillahi. Sai diyar Fir'auna ta ce, kina nufin mahaifina? Sai matan ta ce, a'a, ina nufin Ubangijina kuma Ubangijin mahaifinki. Sai yarinyar ta ce, lallai zan faɗa wa mahaifina. Lokacin da diyar Fir'auna ta bashi labari, sai ya sa aka kira matar da ɗanta na goye, sai ya ce mata, wane ne Ubangijinki? Sai ta ce, Ubangijina kuma Ubangijinka shi ne Allah. Sai ya bayar da umarni a zo da tanderu, wato tandar ƙarfe, aka kunna wuta ta ɗau zafi, sai ya ce a jefa ta a ciki. Ta ce, ina da wata bukata. Ya ce, mecece bukatar ki? Ta ce, a tattara ƙasusuwana da na ɗana, a turbuɗe su a waje guda, bayan an hallaka ni. Ya ce, za a yi hakan, saboda wannan haƙƙinki ne a kanmu. Take ya sa aka dunga jefa ‘ya'yanta ɗaya bayan ɗaya a cikin tandar, har ya rage ita da ɗanta na goye, kamar ta faɗa, amma tana tausayin ɗan. Sai ɗan ya ce mata, ya ke mahaifiyata, ki faɗa kar ki ja da baya, domin kina kan gaskiya. Abubuwa sun ci gaba da ta'azzara ga annabi Musa da mutanensa, sai mummunan addu'a ga Fir'auna da makusantansa. Sai Allah ya turo musu ibtila'in fari, amma ba su yi imani ba. Sai Allah ya sake aiko musu da bala'o'i ɗaya bayan ɗaya. Aka turo musu da ambaliyar ruwa, ya cika ko'ina. Daga bisani aka turo musu fari, suka cika ko'ina. Sai aka turo musu ƙwarƙwata, sannan aka turo musu kwaɗi, sannan kuma jini. Duk ruwan garin sai da ya koma jini, amma duk da haka ba su yi imani ba. Halakar Fir'auna. Annabi Musa alaihi salam ya fita da mutanensa cikin dare domin yin hijira, har suka kai ga bakin kogi. Wayewar gari, Fir'auna ya samu labari, sai ya bi bayansu da rundunarsa domin hallaka su. Allah ya umarci annabi Musa ya bugi teku da sandarsa, sai tekun ya tsage gida biyu, ya tsallakar da mutanensa. Fir'auna ya biyo da rundunarsa, suka biyo su. Lokacin da suka shiga tsakiyar kogi, sai ruwan ya haɗe ya nutsar da su. Lokacin da Fir'auna ya ga halaka, gargarar mutuwa ta cin masa, sai ya ce ya tuba, ya yi imani da Allah, amma ina, ya makara, a haka ya mutu kafiri. Sai Allah ya yi alƙawarin tseratar da gawansa domin ta kasance aya ga 'yan baya. Binciken da aka gudanar baya-bayan nan, wanda marigayi Dr. Maurice Bucaille ya yi a shekarar 1976, ya nuna cewa gawar da ake nunawa a ƙasar Misra gawa ce ta Fir'auna, wanda alamu sun nuna cewa ta taɓa nutsewa a cikin ruwa. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin ƙarashin bayani. Ma'assalam.